in na haƙura shege nike. Wai hanni za ta kalla ta ce mun matsayaci. In na haƙura shege nike. Wai haka ta ce ma? Wallahi ce mun ta yi matsayaci, wai ta manta ma abubuwan da na yi mata. Amma yarinyar nan ba a goyo ba ce. Wallahi za ta san abin da ta yi mun. Budurwarka ce ko me? Kawai dai farkon haɗuwar mu soyayya muke. Kawai soyayya muke da ita. Wallahi 600 na kashe mata. Na rantsa da Allah 600 na kashe mata. Da farko na bata na naira 100 guda biyu sababbi gal. Sannan kuma abu na biyu na kashe mata 200 ita da ƙawayenta. Sai kuma abu na uku tace tana buƙatar gurasa. Muka je har gurin mai gurasa. Aka siyo mata gurasa har ta 200. Amma wai ta manta abubuwan da na yi mata. Ka sani ko da wasa take ba? Wallahi ba wasa take ba. A gaban abokaina fa take ce min matsayaci. Wai yanzu ba a soyayya ba kuɗi. A to kai haƙuri. In na haƙura shege nake. To amma su mata sun gaji haka. Ka dai haƙuri. Wallahi za ta san abin da ta yi min. Wallahi ba zan haƙura ba. Ba sweetie za ta ce min ba ko zuma za ta ce min babu ruwana da ita.